tashar jirgin ƙasa ta Gunto da akwai gwalagwalai. Nawa kuka siya? Rufe 5,000. Na siya 6,000. Na siya da 500. Ita ba sata ba a ƙarfi take ba, a ƙwaƙwalwa take. Na san kai ɗan sanda ne kuma jajirtacce. To a jirgin ƙasan da ya taho gobe daga yankin Madaras za a tare shi a hanya kuma za a yi gagarumar sata. Wane ne kai da? Kafin ka san ko wane ne ni, ka fara sanin hanyar da za ka bi wajen hana waccan sata. Ga baki dai dukkanin waɗannan fayil ɗin akan sata ne. Ni ɓarawo ne. Babu abin da na iya a rayuwata sai sata. Babu wani gurbi ko ƙofa da soyayya za ta samu a cikin zuciyata. Dukiyar mu ce da kakanmu ne ya ɓoye mana ita. Wai kai ma ka ji da bakin ka me kace? Ka sani ko yana da wani jikan ne a ta wani gefen? Sata da nake aiwatarwa wajibi ce tamkar ma umarni ce. Kun san daga wa? Ranar da aka yi wannan satan ni kuma rana aka turo na aiki wannan gari. A kuma ranar na samu dukkanin labari a kansa. An ba mu damar yin harbi a wannan aiki. Yau sai ka je magargama ka girbi hukuncin mummunan aikin da ka dade kana aikata. To ba shi kenan ba, sai kuma me? Daga iya daidai nan gurin labarin Nageshwa Rao ya zo ƙarshe, sai dai kuma shi kuma na taiga Nageshwa Rao, to daga nan ne ya fara. Me yasa ba za ku amince ba? Sai in ka yadda da sharaɗin mu. Wannan ne kadai zai taimaka mana wajen kawo ƙarshen. Wannan mutumin yana da haɗari, lissafinsa ya wuce yadda muke zato. Idan haka ne yana cikin jerin masu kare lafiyar ta kenan. BARAWO! Sabon kamta na musamman daga kamfanin ku mai farin jini, Sultan masu murmura.